Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina masoya Nura M Inuwa suke. Ina masoya sarki Nura M Inuwa suke. To yau ma fa sarkin naku ya kuma in shortly na wata sabuwar waka wacce yake shirin saki a cikin January 2025. Hakika wannan waka na san za ta yi daɗi ga masoya na Nura M Inuwa. Na san yana da dubban masoya a faɗin duniya baki ɗaya. Ita dai wannan sabuwar waka ta Nura M Inuwa mai suna Duniya Labari. Kai, na san masoya Nura M Inuwa daga jin sunan waƙan ma kaɗai, kai daga jin Duniya Labari, kai ka san akwai magana. Kun san Nura M Inuwa shi ma gwani ne wajen sarrafa waƙa tun daga kan soyayya, nishaɗi, faɗakarwa. To yau ma dai ga wata sabuwar waƙa da yake shirin saki a cikin wannan shekara, cikin kuma wannan wata na farkon wannan shekara na 2025. Shi yasa na ce kullum ka kasance da Official Ado Gwanza TV. Domin Official Ado Gwanza TV tasha ce wacce ta ta'allaka akan kawo muku sababbin update akan waɗannan manya-manyan mawaƙan, ba dare ba rana take bibiyar su. Yadda da zarar sun saki waka insha Allahu za ta kawo muku. Yadda za ka kasance a cikin wannan tasha ta mu mai albarka shine ka danna mana alamar subscribing, wato alamar ƙararrawa, yadda da zarar mun yi update mun ɗora insha Allahu za ka gani. Wannan tasha ta mu ba iyan nan ta tsaya ba, har da kawo muku labarurruka na Kannywood, kama daga kan 'yan fim har ma da su mawaƙan, duk wani abu nasu da yake faruwa. Kun san dai harkar masana'anta. Shi yasa nake gaya muku har kullum ku kasance da Official Ado Gwanza TV. Yadda za ka kasance cikin wannan tasha ta mu shine ka danna mana alamar subscribing, wato alamar ƙararrawa, yadda da zarar mun yi update mun ɗora za ka gani. Wannan tasha tamu tana kawo muku update akan gwarazan mawaka. Hakika yau ma dai Nura M Inuwa ya dan saki in shortly na wannan waka mai suna Duniya Labari. Duk wanda yake son full na wannan waka ta Duniya Labari sai ya garzaya fejin wannan mawaki Nura M Inuwa. A nan zai samu full ɗin wannan waka ta Duniya Labari. Ku kasance da Official Ado Gwanza TV. Official Ado Gwanza TV ta kuce har kullum.